Arulatia. C C O O N N Mana pango sau C O N zamu zance mu tantance mu kuma rarraba komanda order of the nature aka sakuna kan gaba amin asane ake baiwa gabar zo uba sannan sai an bi an duba cancanta amma shugaba Amalusari koko sha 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 ya zama ja gaba sai mai tausayi da ilimi da imani kamar na uba tsangush sannata sai kabar garba marafa gusau